Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Minti biyar na biyu kuma na ƙarshe. Muna tunatar muku da cewa Nura Hassan mai damara sha natawa mai rai ne. Adamu Abdu mai damara kula na nyane shi ma mai rai ne. Minti biyar na kokowa, minti biyu na hutu, minti biyar na kokowa. Nura Hassan Rawa yake ko tuki Adamu Abu Yami kun yi minti biyu na kokowa cikin karon na biyu ko na ƙarshe na minti biyar. Pura saya